Kamar wannan waƙar da take tashe dai a wannan satin gaskiya kamar waƙar Bilal Billa da Naziru Sarkin Waƙa kuma ga waƙar Isa Ayagi da Abdul Diwan. Wato gaskiya waƙoƙin nan guda biyu in ka duba ma'anar da take cikin waƙoƙin guda biyu ma'ana ce babba kuma ma'ana ce wacce ya kamata a ce an riƙe ta an yi amfani da ita. Bari an fara da waƙar Isa Ayagi da shi da Abdul Diwan. Isa Ayagi ya faɗa a cikin waƙar yake cewa duk abin da haƙuri bai ba da shi ba, to rashin haƙuri ba zai ba da shi ba. Iya wannan in na gaya maka ma ka je ka ɗauki wannan abin da haƙuri bai baka ba rashin haƙuri ba zai baka shi ba. Kaga iya wannan ma magana ce da za ka je ka zauna ka nutsu ka fitar mata da kalamai da dama wanda za ka yi waƙa a kanta. Sai kuma waƙar da Bilal Billa ya yi da Naziru Sarkin Waƙa, ya yi waƙa dai a kan menene duk abin da Allah ya baka ka gode masa zai ƙara maka kuma kar ka ce ba za ka ci ba a'a ka more. Ka more kenan ake nufi ka more. A'a kar ka samu kuɗi ka ce a'a ba za ka yi amfani da su ba saboda za ka yi tunanin za su ƙare. To in kana wannan tunanin to za su ƙare kuma baka samu ba domin baka gode wa Allah ba. A'a kuma kar a baka ka je ka dinga almubazzaranci da shi kana yin wasu abubuwa da dama wanda ba su kamata ba. To a wannan lokacin shi kuma wannan kuɗin to zai ƙare ne domin ka yi abin da ba haka ake da buƙata ba. To shi ne da ɗan koma baya kaɗan. In ka samu kuɗi ka tsaya ka yi abin da ya kamata. Kar ka ce ba za ka ci ba. Ka ci ka sha ka yi sadaka ka yi kyauta ka yi abin da ya kamata in sha Allahu shi ne za ka ga Allah yana ƙara maka. Sai kuma tunanin ƙarewa. To gaskiya wannan ma za ka iya rasa kuɗaɗen domin ba haka aka ce ka yi ba. Akwai cikin kalamansa da yake cewa shi yaron kirki daure ka zama yaron kirki domin shi yaron kirki yana da abin mamaki. To wannan kalamai in dai ka shiga cikin waƙar in sha Allahu za ka tsinci kalamai da dama wa'anda duk kalmar da ka ɗauka guda ɗaya za ka iya yin waƙa a kanta ta soyayya ko ta faɗakarwa ko ta ilmantarwa a ciki. Na gode ko da yaushe ni ne naku wanda kuka fi sani da Hausa Michael a cikin wannan shirin nawa mai albarka mai suna fasahar waƙa. Fasahar waƙa shiri ne dai da muke kawo muku rabe-raben waƙoƙi na Hausa na hip hop da sauran namu dai wa'anda ba su gagara ba in sha Allahu. Duk mai son ya dinga samun wannan shirye-shiryen namu na fasahar waƙa ya bibiye mu a YouTube channel mai suna Hausa Michael ko ya shiga ta Instagram mai suna Hausa Michael ko TikTok mai suna Hausa Michael. In sha Allahu za ka dinga samun wannan shirye-shiryen namu. Kar a manta in an shiga a yi mana liking, a yi comment, a yi sharing kuma a sa mana waƙar da ake da so mu tattauna a kanta domin mu ƙara ilmantar da mutane a kan wannan shiri namu na fasahar waƙa. Na gode a ko da yaushe ni ne naku Hausa.